Assalamu alaikum, sunana Ambassador Okasha OWB, National President PFNN. Da farko dai ina muku barka da shiga watan azumin Ramadana, kuma ina taya mu murnar shiga wannan azumi tare da fatan Allah ya samu ƙarshen sa lafiya. Na zo ne a gaggauce dangane da yin tsokaci dangane da abin da ya faru a Najeriya da yake faruwa a majalisar dattawa wato Senate kenan, inda wani ɗan uwanmu kuma mai kishi a Arewa ya yi magana kan bajet da aka ƙara na kimanin tiriliyan 3.7 kan wani kuɗaɗe da ba a san abin da za a yi da su ba. Kuma gwamnatin ƙasa ta nuna cewa ita ba ta son a yi magana, wai tun kafin ma a shiga mitin ɗin a gidan a gidan shugaban majalisar dattawan, cewa wai kar ya yi interview, kar kowa ya interview da 'yan jarida. To a ganina duk abin da ya kasance ana ɓoye shi to ba na gaskiya ba ne. To kaga kenan ya nuna mana wannan gwamnatin ce 'yan kudu ce. Ɗan arewa ba shi da bakin da zai yi magana, ɗan arewa bai isa yi magana akan 'yancin 'yan arewa ba. Ku tuna da cewa fa al'umma kuke shugabanta, al'umma kuke wakilta. Dukkan wani sanata da aka tura shi ba ya je ne da ya karɓi allowance ko ya karɓi kuɗaɗe ya zauna ya shiru ba, ya je ne domin ya yaƙi al'ummansa. Kuma a ganina duk wanda yake wannan matsayin mafi yawancinsu sun fi ƙarfin abin da za su yi na rayuwa, suka fi ƙarfin gidan da za su shiga da kuɗaɗen da za su kashe. Domin rage muku illa ku tsaya ku yi aiki tsakanin da Allah. Idan ba ku wakilci al'umma tsakanin da Allah ba fa haramun kuke ci, amma da zaran za ku yi abin da aka tura ku shine kun yi daidai. Sannan kuma dangane da wannan matsala ya nuna mana cewa Senate President yana aiki ne wa shugaban ƙasa, kuma ba sa aiki wa al'umma ne. Ya nuna cewa kenan su dama ɓarayi ne, azzalumai ne su, ba za su yi abin da al'umma za su gani ba. They are not transparent. They have not compliant transparency. So abin da suke yi kenan, suna nufin suna so su dinga ɓoye wa mutane abubuwa a cikin duhu, za su dinga dibibita abu, ba za su dinga barin mutane sani ba. Shi wannan sanata Abdul Ningi, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna fatan mu samu ƙarin irin ku da sauran gurɓatattun kuma shugabanni ko kuma representative ɗinmu na arewa. Muna nan muna kallon ku, duk muna kallon ku ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma yanzu an yi walƙiya ne, wallahi an yi walƙiya ne, saboda wai mutum ya tashi a matsayinsa na shugabanku ya yi magana, sannan kuna warware masa zani a kasuwa, kuna nuna cewa shi ya yi magana ne babu ruwanku. Maimakon a lokacin da za a ake wannan zaman, wallahi idan kuna da mutunci, kuna kishin yan uwan, kuna kishin yankunanku, an tura ku ne, kuna da conscience, wato kuna da hankali, kuna da nutsuwa, wallahi ba ku ba dattawa bane ma. Na misalta ku akan ku ba dattawa bane. Inda ku dattawa ne tashi za ku yi, wallahi bore za a gurin nan. Senate President din ma bai sai sha a gurin ku ba. Nawa 'yan kudu suke sun kai ku yawa ne, amma mutum ɗaya daga kudu zai tashi birkita muku lamari, ku kasa komai. Ba za ku iya mai da martani ko kuma ku tsaya kan 'yancinku ba, ku mara wa ɗan uwanku baya. After all, shi maganan gaskiya yake, kuma kun san gaskiya, kowa ya san gaskiya. Me yasa ba za ku mara masa baya ba? Sannan shugaban ƙasa ka sani, wannan sako ne daga gare ka. Wannan sako ne daga gare ka, shugaban ƙasa, da kai da Senate President. Ƙarshen ku ta zo. Wallahi kun nuna mana cewa mulki kuke na yan kudu, mulki kuke na wariya. Sako kuma zuwa ga talakawa, abin da zan gaya muku a matsayina na shugaba na foreign PFNN a ƙasa, ina da membobi a kowane sako a Najeriya. Duk da yanzu activity ɗinmu ya tsaya sakamakon wasu matsaloli da muke fuskanta, amma na san mutane na suna kallo na kuma suna mara min baya. Don haka mu tashi mu tsaya mu wayar da kan al'umma game da matsalolin da yake fuskantar mu. Kar wani ya zo rinjaye mu da kuɗi, ko wani muslim ko wata jam'iyya munafuka da yaudara da munafinci da aka zo aka yi mana a baya. Arewan nan mu muka bashi ƙuri'a mafi rinjaye, amma kuma ya zo yana prioritizing ɗin gurin da ba sa son shi, yankinsa, garin da aka haife shi ma ba sa ƙaunarsa, yankin da ya gwamna ma ba sa ƙaunarsa saboda sun san halinsa, amma mu kuma mun zo muna bakin ɗinsa. Sannan kuma ina gaya wa sanatocin arewa, ku tashi ku tsaya, wallahi ku tashi ku tsaya ku goge wannan taban da yake da aka manna da kuka manna wa kanku, saboda kuna ji kuna gani, saboda kwaɗayi ba za ku iya faɗan gaskiya ba. Abin da za ba yanzu ba maganan jami'a yake ko APC ko PDP ba, magana ake ta gaskiya, magana ake ta gaskiya da ta ku kare yancin mazaɓarku. Idan aka zo maganan jami'a sai ku yi maganan jami'a. Idan da ku goya wa shugaban ƙasa baya a kan rashin gaskiya, to mu dai muna kallon ku kuma mun san me muke yi. Wannan shine sako na gare ku.